Kadate Talk TV. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ce Yasmin Harka. Yau kuma na zo muku ne da magana akan yadda za ka yi gamsar da mace ba tare da ka cita ba. Za ka ga wasu matan su ba su ma san wasanni ba, su dai kawai cici kawai suka sani. To akwai hanyoyin da za ki bi da su ba tare da namiji ya ci ki ba. Ko kuma maza yadda za ku bi idan kuka san ba za ka ci mace ba amma kuna son ta kawo ma'ana ta samu gamsuwa, ga hanyoyin da za ku bi. Idan ka zo za ka fara wasa da ita, ka fara shan bakin da ka fara mata kiss matuƙa, sannan ka gangaro ka zo ka kiss ɗin wuyanta, ka dinga tsotson wuyanta, ka zo har kan nononta, ka shafa su, ka matsa nonuwan nan, ka samu ɗan kan nan musamman nan ta san an taɓa ya fi daɗi, ka kama kan nonon nan ka mulmula ka murza su sosai, ka samu nonuwan nan ka dinga nan, sannan ka zo ka shafa cikinta, ka shafa maranta sosai, ka hawo sama gurin kunnenta, ka tsotsi kunnenta, ka mata kiss, ka dinga zura harshenka. Wani ma yana da matuƙar daɗi idan kana zura harshenka cikin kunnen mace, za ka ji kamar kana cin jini. Ka dinga zura harshenka kana mata wasa da shi a cikin kunne, nan take za ka ga ta fara yunƙurin kawowa. Ka zo kan nonuwan ka mulmula ka gangaro har kan gindinta, ya zama na ka iya shafa shi ma idan tsotsa za ka yi, ya zama da ka san yadda za ka buka sarrafa shi, ba wai kawai ka zo ka kama shi ka dinga tumurmusa kamar ka samu dankali ba. Za ka fara tsotsa ne a hankali musamman cikin gindin mace ka sa aka wuce baya. Idan ka kama wannan za ta ji duniya ba abin da ya fi mata daɗi. Ka libiya shi, ka mulmula shi ma ka tsotsa sannan ka fara zura harshen ka. Nan take za ka ga mace ta kawo ba tare da ta ci ta ba. Idan kuma ka ƙara hawowa sama, nonuwan nan ya zama da ka haɗe su guri guda, ka shafa su, ka goga fuskar ka akai, matuƙa ma yana ma mata daɗi. Ka ƙara haurawa kunnen ta ɗaya bayan ɗaya, nan ma ka zura harshen ka tsotsa ka mata kiss a kunne. Nan take za ka ga ta fara mimmiƙewa tana shirin kawowa. Ka gangaro wuyanta, ka shafa, idan ta yi sabon kitso nan ma ka shafa kanta. Wannan ma yana sa mata su ji daɗi matuƙa. Ko da baka kitson ba ma in ta shafa ai za ta ji daɗi. Ya zama da ka shafa su ka iya tsotson mace sosai, sai ka ji ana ainihin mijina ƙwararre ne, ya iya sarrafa ni akan gado, yana biyan buƙata yadda ya kamata, ba wai lallai sai ya ci ni ba, ni ko bai ci ni ba akwai hanyoyin da yake bi daga ya gamsar da ni. To idan har ka rage wa'innan dabarar, to tabbas matarka ba za ta raina ka ba. Za ka ji dai ranar ma idan ka mata haka ta tabbatar da ta kawo ta samu biyan buƙata, baka ci ta ba, za ka ji ranar ma gaisuwanka daban da yadda tashi da safe. Idan ana ce maka ina kwana da gida, ranar sai an kashe murya, sai amma murya ranar kala uku kafin ka fita, saboda ta san ta samu biyan bukata, ta ji daɗi matuƙa. Wani ma idan ya saba ma matar shi da irin wannan abu, ta fi samun gamsuwa, ba ma ta ma fi buƙatar ya mata wannan ba tare da ya ci ta ba. Saboda yawan cin nan, yau a ciki gobe a ciki jiwa a ciki, wannan yana yawan rage miki quality, saboda kullum abin da aka fiye ci ana neman canji. Idan ya ci ya ciki gobe ya ciki jibi, musamman idan ba ki gyara, za ta siya jikin salabci. Amma idan ya ciki yau gobe, idan ya zo ki ce kuma gida ina da buƙatar mai wasanni, ki shafa shi ma ya kawo, sannan ki ma ya zo ya sarrafa ki, ya lukuta ki, ya latsa nonuwanki, ke ma ki samu ki biya bukata ba tare da ya ci ki ba. Kullum ci bai da wani amfani. Ya zama da ma'aurata a ware ranaku biyu, idan yau aka ci gobe ya zama na ranar wasa ne, idan yau an ci gobe ya zama na ranar wasa ne. Wasan kuma shine ka shafa nononta, ka tsotsi kunnenta, ka zo kan gindinta, ka tsotsa, ka mata sokin, ka zura harshen ka can ciki, sai ka ji tana ihu, ta fara mimmiƙewa, tana neman ta kawo. Dan Allah maza kuma ku rike wannan, wallahi in ka rike wannan matarka ba za ta raina ka ba, ta ko ina ta san kana biya masa bukata. Sai ka ji ana cewa mijina jarumi ne, ba abin za ka zo ta mata sai wata tana kiran mijin da sarauki, wata tana ce mai jarumi, wata tana ce mai gwarzona, saboda ta san ta ko ina in ta bi da shi tana samun gamsuwa, tana kuma samun biyan bukata ta kowace fuska.
ta kowane fanni. Don Allah maza kuma ku gyara ku kiyaye domin ku rike matanku da amana.